Shak Malam Albani Maradi, Ubangiji Allah ya fito ka lafiya. Allah amin sun amin, Allah ka mai sauki, amin sun amin. Amma wallahi da nake jibi ba matakin da na gwamna Maradi ɗauka ba ƙaramin mataki ba ne, saboda gwamna Maradi Allah shi mai albarka. Saboda yau kai zama to ƙasar mu ta koma ka wannan Najeriya, wanga addini na zagi wanga addini, mu ba mu san wannan abu ba. Duk wanda ya hito ya zagi addinin wani a kama shi a mai tara a kulle shi. Wa'azi za ka yi, mutuna so ya ɗauka ya ɗauka, in bai ɗauka ka gaba. Shirewa na Allah ne, kan mu zama to kawo abubuwa dai a'a kowa zai mutu, mu duka zamu mutu, kenan mu dinga majuna mu adalci. Kai abin da Allah ya ce kai wa'azi kai da aka karanta, mai Allah bai ce ka zagi wani ba, ka ce dan iska ne kaza kaza a'a. Da Allah da Annabi a dinga bin ka'ida ma'aikantan nan, muna muku fata alheri. Allah ka mu kasa mu kwanci hankali, kuma shi wannan malamin Allah ka mai sauki cikin al'amarin shi. Assalamu alaikum jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkanku. Sun cewa ne magana nake da iyayen masu tsaurin ra'ayi kuma masu tsauri. In kun san yarinya ta kai aure, ku bar ta kawo sarmayi a gida. In dai kun san yarinya ta kai aure, wallahi ku bar ta kawo sarmayi a gida. In ba ta kashi a gida ba, ita ta bi shi a gidansu. In dai ba ku bari ta kashi a gida ba, ita ta bi shi a gidan nasu. Tsakanina da Allah, ku bar ya zan cewa zanga arrêter de conseiller vos enfants. Kun san in mutum ya kai aure, in mutum ya bulte kamar ya kai aure ya balaga, ya kai aure, yarinya in ta kai aure, mamma papa da Allah a taimaka a bar tsaurin rai. Ku ce ba ta soya ba ta, to wallahi Allah an ba ta yi abin da zai biyo baya, wallahi balaga ce billahi lalzi. To ina awagari ya waya na ga ka di yawa, na ka ji ya mutu. Wallahi yarinya ta kai shekara 21 har ma 25, wa a ce wai bata kasar mai a gidansu, ba ta gida. Abinda take shibka can ɗakin shi kan bala'i. In ka gani ma ubanta ai sai kai are karya, sai kai tension ka mutu. Ke ma uwar ta haka, ku bar haka. Ni jihar konsai ne fa, konsai ne yanda na gani. Ba ku ga yaro ba kullum kana bashi kashi kangarewa yake, ya kai ma an ka bashi ka haka zai juya maka baya kada ka kaman masiwa billahi lazi baya shi. Da haka uwaye mu in kun ga iya ta balaga ta kai aure, ku bar ta kasar mai a gida, ku bar ta kasar mai a gida. In ku kiya kun ɗibo ruwan zahin da hakan, ni na ga muku shawara ce. Haza wassalam, Allah ya sa a dace. Alhamdulillah, zan iya kira wannan abin nasara, sannan kuma in ce da 'yan Nijar ku ƙara addu'a. Wannan abin nasara ce da jajircewa irin ta CNSP. An ce an samu fahimtar juna tsakanin CNSP da kuma ƙasar China dangane da abin da ya shafi mai da ake haƙowa a Soraji. Aka ce an samu fahimtar juna har an sanya hannu a takardu za a ci gaba da aiki yadda ya kamata. Kun dai sani sojojin ba su za su ja baya ba, a'a yadda suka ce a zo a zauna a samu fahimtar juna, to shine fa wannan abin akai. An zo an zauna an tattauna, sojojin sun gindaya sharuɗan da suke ganin shine tsarin da ya dace yake tafiya akan dokoki na duniya na ɓangaren ma'adinai na mai da suke cikin kowace ƙasa da duk alaƙar da ta kamata. Sun ce Nijar ana tafiya ne akan tsari na zalunci da ake ma ƙasa tare da yardar wasu gurɓatattu ko kuma mutanen da zan iya kira matsorata. Dan ni uzurin da nake ma dukkan wanda suka gabata a baya abu ɗaya ne in na tuna da shi: tsoron son shugabanci da tsoron mutuwa. Wataƙila in suka sha suna tunanin cewa wannan jan zai zamo ajalinsu, sai dai abin da suka manta guda ɗaya: idan har gaskiya kake yi, al'umma suna tare da kai, to ba abin da zai hana ka samun taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ɗaya mai gaskiya, ko da dukkan duniya za ta kware masa baya, to shine da nasara. In ko duk duniyan nan ta haɗu, in dai akan ƙarya suke, to babu yadda za a yi nasara akan gaskiya. Komai wahalar da za ka sha cikin rayuwa, idan ka jure za ka yi nasara, amma ka tsaya akan gaskiya.
wannan shine abin da muka yi ta bukata a gurin jagororinmu da suka gabata. Mu 'yan ƙasa a shirye muke mu ba su haɗin kai da goyon baya, ko da kuwa za mu ƙare in dai akan abin da ya shafi ‘yancinmu ne da kuma jagorancin ƙasarmu bisa tsarin da ya dace da mu. To alhamdulillahi 'yan ƙasa ku ci gaba da addu'a. Wannan fahimtar junar da aka samu, Allah maɗaukakin sarki ya sa wata rana a wayi gari ma Nijar gaba ɗaya abin da ya shafi arzikin mai ita ce ke tafiyar da abinta da kanta ba tare da haɗin gwiwa da wata ƙasa ba. Kai ba mai ba, kowane arziki da yake cikin ƙasa muna fatan haka.